in kana cin ƙasa ka kiyayi na shuri. Manufar wannan karin magana na nusasshe mu ne cewa mutum ya kasance mai yin taka tsantsan a dukkan cikin lamuransa, musamman al'amuran da suka shafi yin sakaci ko rainin wayau ko kuma aikata wani abun da zai iya fusata wasu kawai don mutum ya raina ma waɗansu hankali. Kenan idan mutum a taƙaice ya kasance mai saurin raina hankalin waɗansu, to ya kasance yana sane da irin waɗanda su ne zai iya raina wa hankali, zai iya raina ma wayau. Kenan ba kowa ne irin waɗannan mutane ya kamata su raina musu hankali ko su raina musu wayau ba. Domin idan har in baya taka tsantsan ko kuma ankarewa da irin waɗanda ya kamata ya raina musu hankalin, to zai iya ɓallowa kansa rigimar da tafi ƙarfinsa. Kenan zai iya kai ga ya raina ma wanda zai iya yin ƙuli-ƙulin kubura da shi a wannan lokaci. Wato zai iya mai bugun kawo wuƙa. Wato a taƙaice mutum zai iya jefa kansa cikin bala'i, cikin uƙubar da bai taɓa tsammanin zai tsinci kansa a ciki ba. Idan har in ya kasance baya ankarewa da irin waɗanda ya kamata ya aikata irin abubuwan da ya saba aikata na rashin hankali ko na rainin wayau. Zai iya kasancewa mutum ya kasance ya ga wani wanda siriri ne, wato bai da siffan kumari a jikinsa, sai ya ɗauka cewa kamar yadda masu iya magana ke cewa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, to wannan kuma gashi lange-lange ne, siriri ne, yana tafiya lagau-lagau. Ashe yana da wata ƙwarewa, wata basirar da ya iya dambe ko kokawa ko kuma wata basira ko baiwar da duk girman mutum wannan siririn zai iya wuji-wuji da shi, zai iya fatattaka shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka shi wancan da ya saba raina wa mutane wayau, ganin ya gan shi a yanayin wannan sura na lange-lange, sai ya nemi mai rashin hankali ko rainin wayau ko wata wautar da na ganin cewa ya fi ƙarfin a ja da shi. Wato yana ganin kamar ya fi ƙarfin wancan siririn ya ja da shi. Da haka sai shi wancan siriri ya ce mishi, wato kai baka san ni ba ne. To bari in gaya maka, idan kana cin ƙasa ka kiyayi na shuri. Wato idan har in kana wautarka, kana rainin wayonka, kana nuna rashin hankalinka ga mutane, to ka san cewa fa ba kowa ne za ka iya mai wannan ɗabi'ar, wato ka kwana lafiya ba. Zai iya yiwuwa ka ga wanda ka raina ya zo ya zama maka fitina. Kamar yadda ake cewa ɗan hakin da ka raina shi kan tsole ma ido. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.